Yawwa sai ka wurin da ya burge ni. Daɗi sosai mai gida. Daga ko wani aboki na gidan ba. Ya labarin da duba shi mutum ya fara da jira da Allah. Yanzu nan da Allah mutum ya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. ‘Yan mata, wannan kyawun naki yana kika tsari ya gane ce ba dan wuce ba lallai sai na zo na gaishe ki. Bawan Allah ni fa mata aure ce. To ai ba mijin aure ne ba ki gane ni ba. Ni ne sadauna ‘yan matan layin nan kan ka ta kabga baki da. Kai hakuri malam na fice maka ni mata aure ce. Haba. Me za a fasa? Nan da kika ganni na yanka sojoji na kashe samari na kashe police ban san adadin su ba. Ai ni nan da kika gani akan ki ba abin da ba zan iya ba. In kika same ni kin huta. Kin gama komai nake ga miki a rayuwa. Gaskiya kai hakuri ni mata aure ne. Matan aure ni ba mijin aure bane. Ai Malam ni fa mata aure ce. baiwa Allah subhanallah kamar kin ga shedani. To na ce maka ni mata aure ce bawan Allah. Ai ni nan da kika gani akan ki ba abin da ba zan iya ba. In kika same ni kin huta. Kin gama komai nake ga miki a rayuwa. Ya subhanallah kamar kin Na ce maka to ni mata aure ce tare da mijina muke. Alhamdulillah mai gida da mun gwada da wannan yazo yana ta magana kuma na ce mishi ni mata aure ce ni mata aure ce ya ki yadda. Allah malam lafiya ku komai kun yi munafunci ba daman ku ga mutum yana shan sha'anin sai kun zo kun yi katsalan nan kun shiga cikin abin da baban ku bada munafunci na ruwanka da ita wannan na gaya maka sai mu manya wannan mata ne na zakirai ba irin ku dawo su kai me za ta yi da kai baka ganka bane kai baka gani kake bane ai wannan sai mu babban goga sai mu gogin karfe Su ta mu da mala ya kaban nan cheese magana nake ba ba za ki gane ba Allah na ce maka ni mata aure ne mijina ne me za ki da wannan cishi to ni haka na gan shi ina son shi. ina son shi sai ka daina min irin wannan abun ka dade kana min wannan abun ina jin nauyin ka cheese cheese Deal with this guy. Deal with this guy. Deal with him. Ba ka cika yi iskanci ba. Ya ga ne a yanzu. Sanyi ba kowa ya bane. Ni da. Jala da Musa. Okay, you do it well. You do it well.